Sarkin bici Amina do bayar babban jigo ne da giji ga bici uban tafuka. Sarkin bici karimi, sarkin bici karimi ne. cigar ka zama mai taro ga fasa taro uban taro, sanya mazaje su yi roro a ga waɗansu suna karo, to a gaban kafa ba a kwaro da masaki da su mai daro, daga maza da zubin kyauro ko kwana ce da zubin gyauro, dararen kana Allah kairo in ka zubo shi fa zai kwararo, wannan ya zama lazimi. Sarkin bici Amina ado baya rababban jigo ne da giji da bici uban tafuka. Sarkin bici karimi, sarkin